Assalamu alaikum warahmatullah. Wa barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu na yau. To bidiyon namu na yau insha Allah zan nuna muku yadda zaka mai da foton ka ya zama cartoon insha Allah. Amma ina roƙo idan mun gane farkon ziyartar ka channel din mu mai albarka kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe sannan sai ka taba ƙararrawar sanarwa domin sabbin shirye-shirye na. Idan bidiyon ya burge sai ku danna mashi alamar like domin wannan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Da farko zaka je kan Play Store ka sabko wannan application din, zan aje muku link din shi a wajen kuma sai ku je ku dauka ku yi downloading din shi. Wannan bidiyon wani ma Allah ne buƙaci da mai bidiyo akan haka, domin kuma idan kuna da wata buƙata akan a muku wani bidiyo ko kuma wani abu makamancin haka za ku zuwa wajen comment ku faɗa mana uzurin ku ko abin da kuke buƙata, kuma za mu diba mu ga idan zai yi insha Allah sai mu muku bidiyo akan haka. To mu je kai tsaye cikin bidiyon nan. Wannan shine application din da za mu yi amfani da shi, zan aje muku link din sai kowa ya dauka ya download wannan. Sannan sai ka taba kan application din kamar haka. To ku dan jira fuskar application din daga ciki ya bude mana. Wannan ita ce fuskar da application din zai bude ma. To idan ya bude mana fuska, abu na farko za ka yi sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. Sai ka taba akan wurin nan, gashi nan kana gani, sai ka dafa akai kamar haka. Idan ka dafa akan shi kamar haka to sai ka dan jira ya dan bude. Gashi nan idan ya bude wannan ita ce fuskar da zai baka. To abu na farko za ka yi sai ka taba akan plus din nan, gashi nan kana gani. Idan ka nuna nan wurin akwai alamar plus gatan tana shedawa wannan, sai ka taba akan ta kamar haka. Idan ka taba akan ta kamar haka to wannan ita ce fuskar da application din zai bude ma. Sai ka jawo ƙasa, to ya danganta a nan wurin duk irin zaɓin da kake so. Idan kana so ka sa foton ya zama cikin wani kular ne kamar haka, a misali kamar wannan, gashi kuna gani duk inda dai kake so foton naka dai ya zama, duka inda kake son ka sa foton naka. To ni bari yanzu ban so in sa foton nawa a cikin komi, ina son ne kawai in fidda shi a cartoon din shi. Sai yanzu sai in taba akan nan wurin, sai in taba akan nan wurin cikin wannan. To kuran jira. Idan ya buɗe ma wannan fuskar sai ka zo sai ka ja a nan wurin, sai ka ga inda yawwara sai ka taba akan nan wurin. Gashi nan wurin kana ganin da ke da alamar foto din nan, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba wannan su ne fotunan da suke wayarka. To abu na farko za ka samu foton ba tare da ka sha wala ba, sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. Ga wata yar alama nan kuna gani, sai ka taba ta kamar haka. Idan ka taba ta kamar haka shine zai buɗo mana fuska, sai ka zo sai ka taba akan gallery dinka. Gashi nan kuna gani, wannan shine gallery din inda fotunan mu suke. Sai in dafa akai. Idan na dafa akai haka ya buɗe mana inda fotuna na suke. To bari in zo in zaɓi foton da zan yi amfani da shi. Bari in duba in gani yawwa ga inda fotuna nan suke. Bari in ga wani foto zan yi yawwa. To sai yanzu in ɗau wannan foton kuna gan shi, wannan da shi ne za mu yi amfani. Sai in taba shi kamar haka. Idan na taba shi kamar haka, gashi nan kuna ga foton nan wurin, gashi nan ƙasa nan kuna gani. Idan ka nuna rashin foton nan wurin, to idan ya baka wannan sai ka taba akan nan wurin, sai ka taba a nan wurin kamar haka. To idan ka taba kamar haka, wannan sai fuskar da application din zai buɗe ba. To sai ka yi zooming din shi, kuna gani, ka yi zooming din shi, ka buɗe shi iya daidai da kake so. Bari in gyara shi iya daidai da nake son shi, ya danganta. Bari in bar shi a iya hakan ga kawai, ko kuma bari in ƙara rage shi ma. To a iya hakan ga kawai nake son shi, iya hakan ga. Sai yanzu sai in taba alama wannan kibiya dan alamar god gata nan kuna gani wannan, sai in taba akan ta kamar haka. Idan na taba alamar god din sai ka taba akan nan.
nan gashi inda aka rubuta fx din nan sai ka taba akan shi kamar haka. To wannan wuri yana buƙatar dole sai ka bude network ɗinka domin yana amfani da network ne. Sai ka ja a hankali, amma idan ka bude shi ne wurin kana gani wannan zaɓuɓɓukan dole sai ka maido shi a bisa wannan zaɓin, shine zai baka dama ka maida shi cartoon a bisa wannan zaɓin. Gashi nan kuna gani wannan zaɓin sai ka maido shi a nan wurin, sai ka ja a hankali kuna gani yawwa. To sai ka maido shi a nan wurin kana gani na bari inda ya nuna muku da kyau, sai ka taba akan nan wurin. Yanzu kun ga idan kun lura nan kun ga yana sacin hakan ga nan kun ga yanzu bai hau ba dan saboda na sha mai da shi cartoon. So abin farko zaka idan bai hau maka ba a wannan zaɓin, idan bai hau maka ba a wannan to kar ka damu sai ka sake jawowa, sai ka zo sai ka taba a wannan. Amma ba wai dole sai wanda na zaɓa ba dan saboda dukkan su ga sunan dukkan su dai wanda ya ma'ana zaka iya mai da fotonka cartoon. To ni yanzu zan zaɓi wannan, bari in taba in gani. Gashi ne yanzu ina taba nan wurin kun gani foton gashi ya koma cartoon yadda yake da. Bari in dafe, yanzu kun gani wannan shine asalin foton, amma idan dauke hannu na gashi nan kuna gani foton ya koma asalin cartoon. To ta haka zaka mai da foton ka cartoon. Sannan kuma sannan in nuna muku zaka dan ƙara gyaggyara mushi da ya koma da ya dinga bada da sha'awa cartoon mai kyau. Sai ka zo sai ka taba akan wannan alamar goat din nan, wannan sai ka taba akan ta, an jira yawwa. Yanzu nan yayi goat, to sai ka dan ƙara mushi da ya zama da yana bada sha'awa. Sai ka zo sai ka taba akan wannan zaɓin domin ka dan ƙara mai shudi ya zama yana da kyau a nan wurin. Sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. Idan ya bude ma wannan fuska kamar haka sai ka zo sai ka taba wannan zaɓin, wannan kamar haka. Gashi nan dan jira ya gama scanning. Idan ya gama buɗewa fuska kamar haka, misali zaka iya ka ja wannan yan abubuwan ga su nan kuna gani. Idan kun lura can saman hular kuna ga ai tana canza kular, kuma ga su ne duka da irin kular din da kake so ka zaba kamar haka. Kun gani yana sauyawa. A misali sai ka zaɓi dai wanda ya ma sai ka ɗora ka haƙi na da an gani ma za a iya cewa ka gan nan ba za a iya gane sai aka makai ne ka zana shi. To bari ni in bar shi da wani ɗan tsawon abin ga a saman can wurin. Sai yanzu sai in danna alamar goat ɗin wannan gata nan, wannan alama ta goat sai in taɓa ta. To yanzu dai a dai haka duka in shiga ko da ka gyaggyara fotonka da ka mai da kake so, dan saboda ni na dan nuna muku ne ba sai mun tsaya mun daɗe ba a ciki. Sai ka zo sai ka taɓa alamar goat ɗin wannan kamar haka. Gashi nan idan kana so ka sauke shi a gallery ɗinka sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar kibiyar wannan, sai ka taɓa ta kamar haka. Sai su ba ka zanna ita da sai ka kulle ta haka. Idan ka kulle ta haka sai ka zo sai ka taɓa nan wurin gallery kana gani, sai ka taɓa gallery. Idan ka taɓa gallery sai ka zo sai ka taɓa nan wurin sama gashi inda aka rubuta terminate din wannan, ga terminate ne idan ka lura sai ka taɓa shi haka, sai ka sake kulle tallan. To yanzu haka ya je a gallery ɗinka. A to a taka za ka mai da foton ka cartoon. Kuma da fatan dai kun ji daɗin abin da na koya muku. Inda muka yi kuskure kuma sai ku gafarce mu.